yauwa da Allah muna so mu zo mu haɗaka da ku mu ba da platform. Misali yanzu Directors Guild of Nigeria suka ce za mu zo mu yi wannan Directors Guild Film Summit. A Film Summit din nan da suka zo an zo ne an tattauna abubuwan da suka shafi matsaloli da filmmakers generally ke fuskanta. Menene kuma mafita? Wasu suna da ideas kuma mafita. Maybe sun je sun yi mu'amala a wani movie. So daga nan za a iya fara samu maganin matsalolin. The same vision da ake magana kai da kansu yanzu suka ce mana on their own za su dinga ware kamar wata yanzu za su yi zuwa Kano sai su ce suna so ina yau directors su Kano kyauta suna so su musu training on directing. Duk wannan initiative on their own suka yi tunanin za su. To mu kuma me za mu yi sai mu bada goyon bayan mu bada support na mu. Amma mu da mu ba haka ba ne. Directors su za su mutu ma ko ba. Mu fadda nan ba ta rubuta ba amma ta iya zuwa su kan media da aje maka. So sai ka kasa ganewa wannan soyayya junan mu ma muke ko muke yi. So duk wannan abun dubawa ne. Wani mutum ya zo yana bidiyo kana cewa kaza bidiyo ba wanda zai canja bidiyo mu ka fara social media. Wani ya fara social media wannan ne fara social media. Actively dai a wannan masana'antar ni na fara tun ana cewa shi yana kashe kuɗi yana zuwa yana siyan data yana wani aka bace ce mun lokacin. So amma ni ba na tunanin social media wani abu ne da zan amfani da shi negatively akan wani dan uwana da muke zamantakewa gobe dawo muna tare kuma ina jin shi wallahi yau nan ɗabi'a ba. So sai sa ba na yi sai sa ko mutum yayi zan kyale amma wanda ya nemi ya zo gare ni mu yi magana sun yi fahimtar da mutum magana. So da Allah wannan tafiyar aka ɗauko tafiya ce mai kyau kuma 100% ni ne ina goyon bayan ta amma kun san abin da nake so haɗin kai din nan ake magana. An yi tafiya iri a masana'antar nan yau ina su da yawa su rushe ku zo mai ke dawowa na farko rashin haƙuri na biyu hassada. Ka diga kallon aiwa na shi ne yake jin daɗin tafiyar nan domin shi ya ƙirƙiro ta ko shi yake da shi to kai me yasa baka samu initiative da ƙirƙiro ta ka wani lokacin da shi yake ƙirƙiro ta. So amma abin da ke faruwa shi ne shugabannin da suke shugabantar kowace tafiya su ma su zama masu adalci ga mabiyansu ko ba haka ba idan romo ya sauka kowa ya sauka iya sama ba. To wannan kusan su ne abubuwan da idan aka tsaya aka yi la'akari da su aka kuma gyara to insha Allah za a gudu tare a tsira tare. Kun gane ba? To da Allah ina mana wannan matashi ne ba dan gobe ba saboda ku gane kalubalen da ke tare da mu a yayin da muka ce mun ɗauko tafiya kaza muna so. Sannan shugabancin tafiyar nan ni ina so in zama na musamman da su. Saboda idan aka ce yau akwai tafiya ba a zauna tun farko an yi drafting menene abin da ya kamata ne ba. Dan Allah dan Annabi ina roƙon mu gaba daya. A duk abin da zamu yada da za mu ce da girma shugaban ƙasa ya yi adalci mu ɗauko abubuwan da gaske an yi. Ni da tafiyar da bayyana tafiyar da mutum zai je yake yi ƙarya ba. Mu ɗauko gaskiya dan ayyukan akwai su kuma an yi. Kowane ministry ka shiga, kowane agency ka shiga akwai abin da aka yi. To abubuwan za a ɗauko. Misali yanzu an ce wani kai da kake fin corporation kai ne kai. Sun ce akwai abin da ne. Menene abin da kai? Akwai constituency projects na training da aka yi wa matasa da mata a wurare daban-daban kamar a Abuja an yi a Nasarawa lafiya in fact is actually shot da su wannan magajin mijin yawa su ne suka ji masu facilitators. Yanzu akwai constituency na Balanga wanda shi ne ainihin constituency din mahaifina. Akwai shi member da House of Reps na wannan ya ware wannan zai yi wa mutanen constituency din duk wannan part of empowerment ne da gwamnati ke yi da kuma skills acquisition da capacity building a ƙarƙashin agency din an yi a abin da ma'aikeja su ma yi wannan kenan. Idan ka ɗauko film co-production treaty na duniya da ake mun yi sanin Brazil mun yi sanin Colombia yanzu haka tafiyar nan da zamu yi da su shugaban ƙasa na UK muke kokari mu ga mun facilitate mai sanin India yana hanya wanda zai kalli wannan abubuwan kabuwa ko bai amma mana misali a da
in muka ɗauki kamera dan mun yi shi a su Dubai ni na shi a Dubai na yi a Switzerland na yi a London na yi a South Africa na yi a Saudi Arabia so duk irin waɗannan gurin a da ka ɗauki kamera koyo kake yi koyo kamera kake zo ka wuce ta za mu aje kamera na zo ka wuce amma an yi sani mana binci ɗin kawai wajen ba za ka zo za mu je ƙasa kaza muna so mu shooting muna da co-production kiti da su mu za mu rubuta wa takwarorinmu film commission da ke ƙasa su kuma za su san da zuwanka za su tarbe ka duk support da kulawa da su kai ke aiki ne amma wani ba shi ne ba kuɗi da ba shi wannan ba aiki ne to kan wannan ba daidai ba sai an gyara wannan so idan aka aje wannan gefe guda ita kanta yanzu film commission din bill nata muna so a canza shi da zama film commission bill wanda yanzu an yi first reading a national assembly an yi second reading yanzu za a kira public hearing idan aka yi wannan aka samu presidential assent to ina tabbatar muku da cewa aka na harkar a Najeriya gaba ɗaya sai ya canja saboda akwai wasu damammaki da kuma ƙarfi da za a ba wa hukumar da za ta aiwatar da wasu abubuwa misali yanzu abu wanda na ya ce ai alinu zai iya zuwa ya je ya nemo wata ƙasa a kawo kuɗi ba zai yi ba yanzu da acting nan amma in zama commission za mu iya asusu film fund ɗin kuma wasu ƙasashe za su iya shigowa wasu NGO za su iya shigowa bayan su state government ɗin da kuke gani misali yanzu Kano Lagos ana yin film sosai gwamnatin Kano tana iya cewa ok to a film fund ɗin nan za mu saka miliyan 500 na Lagos za su iya cewa za mu saka biliyan 1 idan ɗan film wanda yake ɗan Kano ne ya zo neman kuɗi a wannan fund ɗin zai fi mishi sauƙin samu saboda we already stakeholder a wannan fund ɗin sannan idan aka ce kuma turu wannan fund za a bada grant kai da kake Kano ko Lagos ka fi possibility in samun wannan kuɗin amma yin wani ba zai yi ba sai mun zama film commission zai yi sannan akwai matsaloli da ake fama kamar irin su yanzu ana zaune kara su biyu ba dokoki ba menene kawai na sa wani a fim wani ya fara mushi tilo gobe jibi kawai an neme shi a rasa yana na fara da fim da mun kuɗi saboda duk babu dokoki amma in commission ne akwai mopicon a ƙarƙashin commission ɗin akwai kuma wannan dokokin ga abin da zai yi apply da ya kamata a wannan jarumin da ya kaza amma ba kuna da kuma dan tun farko shine an bar gini tiran zane saboda ba a tsaya an yi kwamfan tsakanin ka da mutum ba so cikin wannan abubuwan ayyuka ne da kamata ce film commission mai ƙasa na yi amma ba za mu yi ba dan corporation ne ba commission so da Allah ya kamata ɗan uwan da suke nan su ƙara wayar da mutane akwai abubuwan da ya kamata ba mutum ya sani kafin ya fito ya magana in wani ya magana kawai sai kada sai da biya saboda ina ma mutum uzuri bai gane mecece matsala su da wani abubuwan su ne abubuwa so kamar yadda gaya muku na farko ina goyon bayan tafiyar nan iya bakin kokari na zan na biyu training za mu zo mu yi kwanan nan immediately bayan azumi na kika da zamu rolling out wannan so za mu so mu sani a guild din crew generally suwaye shugabannin ya za mu contacting ɗinsu ya za mu samu list ɗin mutane kamar sai amma Allah bai da kai da ko ina da ko ina kan a ce iya Kano aka duba dole sai duba ko ina da ko ina domin na ƙasa ne gaba daya that's one then thirdly mujahid kai na ce daga bayan kuma yi magana to na ƙarshe kuma zan ba da gudunmawar naira miliyan 1 saboda tafiya nan ce take mawa gaba ɗayan ku Allah ya muku albarka sannan akwai wasu wanda ni a yanayin mu'amala ta da su suna tunanin kamar ni da su akwai matsala wallahi ban da matsala da kowa sun bi ɗan bin ne kai arewa kudu wallahi ban da matsala da kai a gida da aka haife mu gaba ɗaya ai muna samun sabai amma wani kuma ai ba shi bane dalilin rabuwar mu yau idan kai na fim ne aka ce ga alilu ya yanke ciki ya faɗi wani ya san kada mai wala sai ya kira ka kafin kira wannan gon alilu ko ba ka ba so ni kullum wannan shine abun kallo na matsalar da uwana ta wuce matsalar ta da uwana in kuna da shawarwari ba ne bi bane da mutum ya ba shawara amma mutum ya bi kofar da ya ce ina da SAE na gashi nan sani amma dai na san ka ba san shi ba
ana da biyar da kamar su Khalid da wasu a Wayman so ko through them za ka iya ko kuma a kuma shi kuma a office na zai ajiye ko sako ko wani abu fine ga waya ba a wasu sai ka text ka turo wani sako saboda haka da Allah wannan shi ne kira da zan gare mu gaba ɗaya Allah ya buka albarka gaba ɗaya domin gobe ku ne manyan masana'antar nan raga mata a hannun masarki Allah ba